Assalamu alaikum. ‘Yan uwa barkanmu da wannan lokaci da fatan an yi sallan Juma'a lafiya. A yau insha Allahu za mu kawo muku darasi ne akan WhatsApp. Akwai gurin da zaka shiga a WhatsApp idan kun yi chat da mutum. Zaka je ka ɗebi duka waɗannan WhatsApp chatting ɗin da kuka da shi, ka ajiye su ba tare da kayi screenshot ba, ma'ana na fotonsu ba, kuma ba ta yadda za a yi su ɓace. Da zaran ka neme su za ka same su. Don haka ba tare da ɓata lokaci ba, za mu roƙe ku wata alfarma da Allah ga wanda ya zama baƙon zuwa wannan tasha tamu ya daure ya yi mana subscribing, sannan ya taba alamar ƙararrawa yadda idan muka ɗora wani sabon bidiyon za a sanar da shi. Kada ku manta da like da kuma share. Yanzu mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda za mu je mu nemo application ɗinmu na WhatsApp. Ga application ɗinmu na WhatsApp yanzu za mu shige shi ne kai tsaye. Bayan ka shigo application ɗin WhatsApp ɗinka, za ka zo cikin gurin da ka yi chat da mutum, nan gurin za ka shiga. To amma afwan, yanzu wannan ban yi chat ba a wannan WhatsApp ɗin, yanzu bari mu koma wancan ɗayan domin ku ga abin da nake nufi. Yawwa, kun gan shi nan, shi ma kuma kun ga abin da ya nuna min. To amma dai duk da haka bari koma wancan din. Yanzu a wannan kun ga bani da chat a kansa, so amma a nan gurin na yi chat. Zan muku misali ne saboda bidiyon ba wai tsayi zai yi ba, kawai za mu dan nuna muku ne domin idan kun tashi kuma da kun gwada za ku ga kuma abin da muke faɗa muku hakan yake. Yanzu bari mu danne kan wannan, kun ga mun danne ku. To in kuka duba za ku kalli can sama ga wata star nan ta fito a nan gurin. Yanzu wannan star din koya kuka taba kanta, shikenan kun ajiye wannan, kun ɗauke wannan chat din. Ba wai kun ɗauke shi gaba ɗaya ba, kun ɗauke shi ma'ana kamar kun yi kofi ɗinsa ne kun kai shi wani guri na daban. Yanzu bari mu danna kanta, kun ga mun danna kanta. Idan kuka duba za ku ga alamar stana akan wannan maganar da na yi. Yanzu ina ne za mu je mu lalubo wannan shi wannan message da muka yi adin ɗinsa. Bari mu koma wannan kibiyar, sai mu zo mu taɓa ga wani ɗugu-ɗugu nan guda uku a hannunku na dama, sai ku taɓa shi. Idan kuka taɓa shi za ku ga nan gurin ga rubutu nan kala 5 a nan gurin. So sai mu zo kan na 4 wanda shi ne na biyun ƙarshe, sai mu taɓa shi. Kun gan shi yanzu, kun ga a chatin ɗin da muka ɗauko a can gurin, yanzu kun gan shi mun kawo nan gurin. To amma da Allah kada ku manta da alamar subscribing ɗin nan, ku taɓa alamar ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana like da share. Idan kana da tambaya kai mana ita a comment, domin mu aikin ku muke yi domin kuma ku taimaka ku ba mu ƙwarin gwiwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.